samu safiya, kore mana masu wankiya, ka raba mu da 'yan hayaniya. Inda cancanta nan ake maganar maraba, inda cancanta nan ake sa ran gwarzo da hazikanci kowane irin shugaba a bisa fage na mulki don al'umma. A madadin hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara ƙarshen jagorancin Malam Ahmad Umar Kanoma, a madadin shi kansa sakataren zartarwar hukumar da membobin hukumar na dindindin, daraktoci da ma daukacin ma'aikatan hukumar duk suna mika sakon taya murnar su ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara Honorable Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau akan murnar cikarsa shekara ɗaya akan mulkin wannan jiha tamu. Haka kuma hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara tana ƙara taya murnar ta ga mai daraja mataimakin gwamnan jihar Zamfara Malam Mani Malam Mummuni Masamar Muri Matawallan Bukum da shugaban majalisar dokoki ta jihar Right Honorable Bilamin Ismail Moriki, sakataren gwamnatin jihar Zamfara Malam Abubakar Muhammad Nakwada, mukaddashin shugaban jam'iyyar PDP na jiha kuma shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara Honorable Muktar Muhammad Lugga Wamban Maru. Hukumar zakka da wakafi tana ƙara jinjina ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara akan ayyukan alkhairi da yake gudanarwa a wannan jiha. Mutane 70,000 daga masarautu 19 suka amfana ta fannona daban-daban, kama daga tallafin abinci, kuɗin biyan makarantu, kuɗin biyan haya, ba da magani da taimakawa ga marasa lafiya, bayar da kayan aure da ma horar da matasa sana'o'i daban-daban, kula da dabbobi da aka anso daga hannun barayin daji a wannan shekara, ga kuma inganta sha'anin ilimi don samun ingantaccen ilimin 'ya'yanmu, samar da ruwan sha don amfanin al'umma birni da na karkara, ga sha'anin kiwon lafiya da samar da kayan asibitota domin samun sauƙin diban marasa lafiyar mu na birni da na karkara, ga kokarin samar da titunan zamani a cikin garin Gusau da ma dukkanin ƙananan hukumomi arewa da Karau. Mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau ya yi kokarin kafa rundunar askarawa domin farfado da sha'anin tsaro da yake addabar al'umma. Wannan kaɗan ne daga cikin nasarorin da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ya samu a cikin mulkinsa na shekara ɗaya, tare da fatar Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya yi masa jagora ya kawo mana zaman lafiya a wannan jiha tamu da ƙasar mu da ma duniyar musulunci baki ɗaya. Allah ya ja zamanin gwamnatin jihar Zamfara ƙarshen jagorancin Dr. Dauda Lawal Gamjin Gusau da makarrabansa. Allah ya ja zamanin hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara da tarayyar Najeriya, amin. Wannan sakon taya murna ne da fatar alheri daga sakataren zartarwar hukumar zakka da wakafi ta jiha Alhaji Habibu Muhammad Balarabe Zawiya a madadin shugaban hukumar zakka da wakafi ta jiha. Ya zo shirin ruwa, kai za ka